Ku danna mana subscribe sa'annan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabon shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Fice! Dole ɗan gwari, dika da ke yanzu, wato mai raken da na gani yanzu nan ba? Raken damunan da ya shiga na karshe na August nan ya fi zaki. ɗan gwari, Allah, na shi maka, akwai wata gonan da na gani Allah ta ya taki. Baka san ba ba, baka karya. Kai kun banda kai, ita rake ai takin da ake zuwa mata. A tushen wani zuwa rabin buguwar lokacin da rake. To bari in kaya maka wannan rake. A faɗa miki ya sani. Ina shi ya sani. Yan da mun je bulanta ba muna ce rake gam shekara ta 2021 da mun je mun sha rake yana rai ai ga shi. Arratu ba. Dole ka bar mun ƙarya mana. Ni lokacin nan ba wata kaf nake da shi na rake kwali ba. Bana tuna Ka da na jin mintika. Dan gwari. Wallahi za mu turu ba wallahi. Raken da kana shi rake in ka ni kan mari mutum ba ka sani ba ma an yafe maka doka. An ga ba mutum ya ba magana gaskiya bane. Dan wata ma ce kawo wannan competition ne. To an yi maka mutum abun banza ne. Aboki, Da ana baka san ba fa. Baka san ba fa. A sai ka ji. Shekaran ta na je gulanta ba mun ciro rake wannan. Duk raken da ka gusura za ka samu akwai. Yage baki. Akwai sigari a ciki. Allah ya sa. Allah ya sa. Wallahi Allah ya sa wallahi. Wallahi Allah ya sa wallahi. Karka mini ranin hankali ba. Wala kyan gwanan yanzu yaran zamani shegen da ya ka rena mutane wayo. Wannan ga mu san zamanin nan ba. Zamanin nan ba irin wanda ba mu sani ba. Akwai yariya. Yaron kan ka san yaron da ya je sai da kai. A sai da kyan da yana so ma cikin sulen shi yana cirewa. nai Ka taba ka sha raken da bai da wani? Raken da bai da bawo, ka taba ka sha? To raken da muna sha ma a sama ana cirewa. Ana shuka shi bai sama bai kasa. Ka je kula da ba. dan gwari Allah ya sa. Allah ya sa wallahi Allah ya sa. Ya ka ne ka ce mana Kariya. dan kun ga ni kabila ne shi ne za ku yi mani haka? Kuna mana kariya mana. Allah ya isa to.